الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى أبسا دكان قومي الله ديبا مدامر چي قبدا كراتتكم أولنا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا هنبوغا ونكاتري دمغرام. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a ciki. Idan ba ku manta ba, yau muna takwas ga watan Ramadan. Shekara ta 1438 hijira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Wanda ya daidai da 3 ga watan Juin shekara ta 2017 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa suratu Ibrahim. Mun tsaya akan aya ta 14, za mu tashi aya ta 15 wastaftahu. Kamin nan akwai wata tambaya wadda take muhimmi jiddan, domin mai tambayar yana cewa ya kamata kowa ya saurare ta a amsa mishi ita. Yace wai menene raka'an nan da ake faɗi a masallatayya? Ya ji a masallatayya in an tashi za a ce yau raka'a kaza a cikin Ramadan, yau za a ce raka'a 4 ko raka'a 6 ko raka'a 8, kuma in an faɗi a ce sallama kaza, a ce kuma alhamdu da sura kaza ake karantawa, a ce kuma wanda ya yi ta za a bashi kaza daga lada. Wata guda na Ramadan gaba ɗaya tun daga farkon shi har ƙarece shi, kullun da raka'o'in da aka faɗi nashi, yau raka'a kaza, gobe su raka'o'in ne, jibi wasu raka'o'in ne, har zuwa ƙarecin wata. Yake tambaya wai menene tushen wannan abu? Shin wannan abun musulunci ne ya yarda da shi? Akwai hujja a kan shi ko babu? To magana wadda take sahihiya, ingantattun magana, wannan abu bid'a ne. Babu hujja a kan shi, babu hujja na kaliyan, babu hujja a cikin alqur'ani, babu hujja a cikin hadisan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu hujja a cikin madahib mazhaba gabaɗaya littattafan fiqh, babu. Allahu akbar. Kawai abu ne wanda wasu ƴan neman kuɗi suka kirkiro, suka rubuta, suke wallafawa, suke saidawa. Malumai wanda ba su yi karatu ba, malumai wanda ba su gano ba, sai su yi ta gaya ma mutane. Babu ayat da ta ce a yi wannan, babu hadisin da ya ce a yi wannan. Littattafan hadisai kowa ya san su: Bukhari, Muslim, Abi Dauda, Nisa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, su sita sahihai. Duk wannan ka shiga masnad, kamar su masnad Ahmad bin Hanbali. Kai littattafan fiqhu gaba daya wadanda a dauki mazhabin malikiyya ma wanda kowa ya san ta anan, ka kama tun daga ahbari ko tun daga qawaidi, ishmawi, izziya, risala, askari, ka je hal mudawwana, duk littafin na koya ma mutane karatu, babu wannan salloli a cikin su. To ina aka samu su? Kai wani ne ya kirkira raka za a yi raka'a kaza da sura kaza, za a bashi kaza, wa ya gaya mishi? Yarda da wannan abun yana nuna cewa kamar kana tuhuma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa bai ida ba sako, sai yanzu kai ka zo ka ida sako. Inda annabi ya faɗe shi, ai da mun gan shi a hadisai, da mun gan shi a littattafan da suke karantar da mu addini, babu. Irin wannan ne ƴan neman kuɗi kawai, a kirkira, a rubuta, a wallafa, a yi ta raba ma mutane ana saidawa. Kamar irin a zamanin Ahmad bin Hanbali, zamanin su malaman hadisan da suka taso, an samu manya-manyan ƴan bid'a wanda suka kirkiro hadisai kala-kala, suka kirkira, suka ce annabi ya ce shi, ko annabi bai ce ba. Annabi kuma ya ce man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Subhanallah. Tun daga nan duniya, duk wanda ya mun ƙarya da gangan ya nemi
yanayin mazaunin shi a wuta. Tun daga nan kana gani abin nan ba hujja ka runtuma ta kuma ka ce wai addini ne. Addini kuma ba ya san shi ba. Littahin Allah ne da hadisai ingatattu. Kai kawo ma wani magana wani faqih, wani malamin fiqh wanda ya faɗi wannan. Babu. Kawai shirme ne. Ya kamata mu yada so ake ka tashi tukuru a darrukan Ramadan ka bautata ma Ubangijinka subhanahu wataala. Zuciyarka ta tahi zuwa gare shi. Kai iya matakal abinda zaka iya. Amma yarda da wannan rakawoyin kana tuhumar cewa Rasulullah bai ida ba sako yanzu ne kai ka zo ka ida sako. Yanzu ne kai aka gaya ma to Jibril aka zo aka aiko ya gaya maka ko kuwa ya gaya maka. Allahu akbar. Kaga irin wanda suka kirkiro hadisan ƙarya. Daga cikinsu akwai masu sana'a, daga cikinsu akwai 'yan kasuwa. Daga cikin 'yan kasuwa wani ya kirkiro wani hadisi shi kaji yake saidawa. Sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, isa aka rubuta aka dawwana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu dika, kada ku dinga zagin zakara. Fa inna dika sadiqi, ai zakara aboki na ne. Law ta'lamuna ma fi dik, yace da kun san abin da ke tare da zakara. Lashtaraytu murishahu walau bi dhahabin, da kun sai gashin shi ma da zinariya. Shi ku kaji yake saidawa. Akai tattin sunukin kaji zakaru. Zakaru ran sallah sai zakaru. Hadisin ƙarya ne. Annabi bai ce ba zakara abokin shi ne. Daga cikin su ire-iren ne wai nake gaya muku. Akwai wanda yace Annabi ya ce Allah baya karɓar sallar sai mai rauni. Shi ko dan kasuwar rauni ne. Wai Annabi ya ce yayi ta saida rawun na kawai. Yayi ta koma. Akai ta kawo ana saida. To ya jama'a mu ji tsoron Allah. Addinin nan ba nawa bane, ba naka bane, ba naki bane, ba na kowa bane. Addini na Allah ne. Allahu akbar. Sannan kuma addini taraktu fiikum ma in tamsaktum bihi ma lan tadullu. Annabi yace na bar muku abu biyu idan kuka damke su ba za ku tabbacewa ba. Shine littafin Allah da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda baya cikin shi mugu mai raba da shi. Idan mutun ya kawo garrama akan wannan rakawoyi sai mu ce al-gafu ta malama. Wani hadisi ya kawo mu a cikin Bukhari ko Muslim duka wannan ko kuma a cikin wani littafi na fiqh za mu ga wannan rakawoyin. Babu shirme ne kawai. Allah shirye mu insha Allah za mu tashi kan aya inda Allah yake cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Mi Allah yake a'udillahi minash-shaytanir-rajim wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يصيبه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Mun ga fasara wannan aya jiya. To dan magana ta tahi daidai sai ayo baya kadan a gama ta. Wastaftahu suke neman nasara, Allah ya taimake su. Mun yi bayanin suwa ne suke neman nasaran nan. Su kahuran ne suke neman Allah ya ba su nasara. Kun ga san da yawa kahurai ko kuma wanda ba su kan gaskiya za su dinga cewa su dinga addu'a kuma addu'a wadda ta koma kansu. Kai suna cewa Allah tsini ma makareci. Su ku sani ba akan su tsini za ta fada. Ko kuma ya Allah in wannan abun ba daidai bane ba Allah mun kaza. Kuma sai kaga Allah ya mushi. Mun ga misali iri diyawa waɗanda suke daukan Qur'anin su loda akan su. Ya Allah in wannan abun nasu da suke gaskiya ne wannan Qur'anin karin sanko gaji yana fada. Ya Allah zan sanko zan sanko. Ana yawo da hankalin mutane. Kuma dukkan wannan mun ga ƙarshen su. Dukkan wannan masu yin wannan wani yayi accident mota ta fatattaka shi gunduwa gunduwa na mai shi. Dukkan su ina suke yanzu kuna jin labarin su. Ai ba ma Allah karan tsaye. Ba ma Allah garaje. Allahu akbar. To ya kasance su kafiran ne suke fadin neman nasarai. Ko kuma annabawan ne dukkan dai ayat tana tahiya. Duk wanda ya nemi nasara Allah ya kawo nasarar shi. Allah yana kan gurin mai gaskiya. Sai Allah ya ce wa khaba kullu jabbarin anid.
aidi jabbar mai tashin kara hanci ani wanda yake shaki mane sanci daga rahmal Allah khaba ya tadi tadiwa wanda take mai nisa sai Allah ya ce wa min wara'ihi kuma a bayan shi ko a gaban shi bayan wannan tadewai da ya lalace a gaban shi dan wara'ihi mun yi bayanin shi akan wara a gaba yake a nan gurin an kawo hujja da mine da inda Allah ya ce wa kana wara'ahu malikun ya akhudhu kullu safinatin gasaba kaga mutanen nan wara'a aka ce a bayan su to amma ai a gaban su ne bayan an bar sun balle allan safina din to a gaban su akwai wani sarki daga an juya in ya ga safina jirgin ruwa mai kyau sai ya dauki a gaba ne kuma sai aka ce wara to shine aka dau dalili akan wannan cewa bayan huta daga rahmal Allah wa min wara'ihi a bayan wannan jahannama za a saka shi cikin jahannama yana cikin jahannama wa yusuka min ma'in sadid Allah ya ce ana shayar da shi da ruwa na mugunya wanda take cakule da jini-jini shine ruwan yan muta mugunya wanda take cakule da jini in an tatso ta shine ake zuba musu subhanallah la hawla wala quwwata illa billah to shi wannan mugunyai wanda take takule da jini suna shan ta yatajarrabu suna kamfata za su sha amma sai Allah ya ce mi wala yakadu yusigo idan aka ce yakad har ma bin su iya hadewa yakad wata irin kalma ce a fasarar ta alqur'ani tana da wannan mataki daban kalma ce wadda kada idza athbatat nafat wa idza nafat athbatat kun ji kaida ta tafsiri idza athbatat nafat wa idza nafat athbatat duk inda kada ta zo aka ce wala yakadu yusibu ai ba zai taba kusantar hadewa ba kenan nan hadewa ne tunda an tabbatar da yusibu amma da ta aka inda aka ce can lam yakad yaraha kaga nafai ne an hana to kenan ana nihin ra'aha ba'da juhudin ya ganta bayan wani irin wahala in abun yazo da korewa to sai ta tabbatar ita kada in kuma yazo da tabbatarwa sai ta hana abun to shine Allah ya ce nan wala yakadu yusibu ai kusan su hadiya ma bisu iye za a yi ta zuba musu su kamfata wannan mugunye a cakule da jinin amma ba su iya shanta waya atihil maut za ka ga duk sabubba na mutuwa daga ko ina iya zo mishi duk abinda in kai a nan duniya mutuwa ce zai zo mishi na mutuwa amma kuma kaka wa ma huwa min kulli makan da kowane guri wa ma huwa bi mayyit amma ba zai mutu ba azaba wanda ake ma dan wuta kenan ka duba azaba kala-kala ce wata ubangiji akwai wata azaba in aka soka ma ita kamar an sa ma kuran yanda zan zai dinga karkarwa kamar an sa ma kuran wattan su ko milwat a sa mai kawai a bar shi akwai irin wannan azabai akwai azabar da kona ma fata jiki take kun san a cikin mutum fata wannan akwai ta sama akwai ta ƙasa akwai ta ƙasan ta wanda da sauransu to wannan fata ta saman jikinka ita ce mai jin wuta ita ce sensible kwarai duk ita ce in ka tushen abu kake ita ce take shi in an tsinke ka ita ce za ta yi shi da gaugawa to kulluma nadjat juluduhum sai Allah ya ce ko da yaushe fatun wannan nasu suka zagwanye suka kone kenan ta kone babu jin daɗi babu jin zafi ko sai Allah ya ce baddalnahum juludan ghayraha sai mu canza musu wata fata Allah liyadhuqal adab dan su dan dana azab kawai lulluba ma ake lulluba mushi ake Allah kiyaye mu lulluba mushi ake tana konewa ana lulluba mushi akwai wanda kuma kashi ne kawai ake ba su kashi ne ulala ta sanda da guduma la hawla wala quwwata illa billah shi kuma malaikan nan wa wanda Allah ya yi shi a cikin gidan wutai shi inna ma amuru idza arata an yaqulu lahu ma'sumin ne ko la yasunallahu ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'maru ba su saba ma Allah dangane da abinda Allah ya ce su Allahu akbar kuma abinda Allah ya ce su suke yi in an ce yanzu kai wani yaro bai da yayi laifi sai aka kawo shi aka ce malamin mai mushi ba shi kashi aka baka shi duk inda ka dauki bulala ka tsatsara mai in yayi kuka zuwa bulala goma sai ka kyale shi ko ta kai ka ba shi kashi ko to su ba haka ne bane Allah ya ce ba shi kashi shikenan
shikenan har abada kashin da kake yake bada sai babu sai tsaya ai ba a ce bai tsaya a'a ba shi kashi aka ci ba su saba ma Allah abin da ya umurni abin da yace su suke ba su kashi shikenan shikenan kashin ne har abada kawai kashin ne yake bada Allah ya ce a ba shi kashi amma in kai ne ayin da kai bulala goma sai ka ce ya yi ta ba shi kashi to ba irin mu bane ba azaba ta cikin jahannama cikin wuta kala kala ce kowa da gidan irin azabar shi inda Allah zai kai shi wanda suke sun kafurce sun gudunce ma Allah sannan kuma duk iri duk sabubba na mutuwa zai zo mishi daga ko ina sai Allah ya ce wa mahu bi mayyit kuma ba zai mutu ba sai mi wa min wara'ihi azabun ghaliz ga gaba ga wannan kuma ga azaba mai kauri wata irin kala wani guri zai ku shi Allah ya ce azabun adabun alim azaba mai radadi wani wuri a ce azabun azim azaba babba wani wuri a ce azabun adna azaba ta dawama to kala kala ce azaba ta Allah kala kala ce kai Allah kiyaye mu wallahi wannan wuta idan kana jin labarin ta hankalinka zai tashi zaka yi nadama matukan nadama a rayuwarka baka baututa ma ba Ubangiji irin wannan zancen wuta da zancen aljanna shine ake so ko da yaushe in kana sallah ka dinga tunawa idan baka jin karatun da liman yake yi to ka tuna wuta ka tuna kamar Allah ya sa mala'iku su zargo ka su tai da kai waye sai ya kubto ka ka tuna Allah ya ce khuduhu faghullu thumma aljahim wasallu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an fasluku ku kama shi ku mishi ciri daidai ku darme shi cikin sarka wanda tsawon ta kamu 70 ku mishi hannun dama kawai hagu ku jira shi ciki ka kaddara minti daya kamar kai ne aka ce kamar amma wannan ya zaka shi a jikinka babu wanda ya isa ya sa sai Allah babu wanda ya isa ya hana sai Allah idan baka yi ba yaya zaka yi ba wa Allah ashe ka bi shi shi ya iya maka kawai sai Allah ya ce mi مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد الله Allah yake ba mu misalin kwatankwacin ayyukan wanda suka lalace suka kafurci matsalul ladina kafaru kwatankwacin wannan wanda suka kafurta suka kafaru bi rabbihim sun kafurce ba ubangijinsu sun ki bin Allah subhanahu wataala a amaluhum ayyukan su karamadin kamar toka ne ramat toka ku duba misali Allah ya iya misali karamadin istaddat bihi ar-rih fi yawmin asif kamar toka ce da iska ta yi tsanani a kanta a ranar da ake guguwa a zuba toka misali a hili ta kan a ranar da ake guguwa ga tokan nan ya ka gani in guguwar ta huce ta kanka to haka ayyukansu yake duk aikin da suke yi ummi ne ne suke yi ya watse magana ta kare aikinsu ba su iske komi a gurin Allah ya watse wannan misali daidai hankalinmu daidai yanda za mu fahimta la yakdiruna mimma kasabu ala shay ba su iya iske komi akan abin da suka aikata dalika Allah ya ce wannan huwa dalalun ba'id wannan shine bata wanda yake mai nisa gaske wanda aikin shi yayi aka sheke shi ya zama kura ya lalace aka ce ku kama shi ku yi wuta da shi ai babu wanda ya yi shi asara babu wanda yake shi asara me yasa aikin sai lalace saboda busu bubar shurutu kabul a'malul insan wanda muka yi bayanin shi shiya shurutu kabul a'malul insan ayyukan shartodi wanda sai sun cika Allah yake karba aikin mutum muka ce guda uku ne ko to wasu malumai sun ce to in musulmi ne da mun ba a zance musulunci da mun kai musulmi ne kenan sai suka kasama suka ce guda biyu ne amma akan musulmi fa tunda ba zancen kafure bane aiki tunda al-islam shine na farkon sai musulmi to aka ce biyu kenan daman da musulmin ake wanda suke cewa la ilaha illallah to la ilaha illallah muhammadur rasulullah ita ce ta fassara wannan aikin guda biyu wanda sai ka cika wannan daga ina zaka yi istinbatin ta
in kace la ilaha illallah babu matan al ikhlas lillahi azza wa jal Allahu akbar aikin da zaka yi barade sai ka yi shi dan Allah ko to sane ka yi shi dan riya ya watse ya zama karamadin shikenan baka da lada kenan al ikhlas ya fito in kai da shirka baka da lada in kai da riya baka da lada in kai dan wannan duniya duk aikin lahira ka yi shi dan duniya baka da lada ka dauke ta kaida ita ma wannan duk aikin lada sai ka yi shi dan duniya a biya ka to baka da lada shikenan magana ta kare eh haka ne kaida ce ka dauke ta zaka buga ta a guri diyawa zaka buga ta duk aikin lahira na lada ba a yi shi dan duniya dan a biya ka eh haka ne shine fasarar la ilaha illallah babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah kenan al ikhlas eh kenan nabiyin muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam bazan yi ba aikin wannan sai ta karantar walwa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam allahu akbar saboda na yarda shine mai karantarwa shine mai tarbiyyantarwa shine mai manhaji Allah da ya kawo mu qur'ani shi ya tabbatar da shi zai koya mu yaya ibada take domin shi sunna hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da tarbiyyar shi sune misalin irin ibadar da Allah yake so a aikace ga yanan yanda annabi ya aikata shikenan haka zamu aikata khudu anni manasikakum sallu kama ra'aytumuni usalli shine abu diyawa anan gurin yake daukan mutane zaka ji suna cewa idan kace ka tsaya daidai yanda annabi ya bi hurkun abin da suke fadi jahilai cewa za su yi to ai riga jikinka annabi bai sa ba wandan jikinka annabi bai sa ba belo da kake hawa ai annabi bai hawa ba inji da ka hawa jirgi da ka hawa ai annabi bai hawa ba mantir ai annabi bai hawa kuma fa na'am shinkafa da macaroni da tahamus annabi wa'azi da kuke da laspika ai annabi bai yi ba to kaji huje su ko to saurara kaji wannan shi buhaji na'am ba hujja bace me yasa bisu san bambancin ni'ima da bid'a ni'ima da bid'a bisu san bambancin su ni'ima ko da yaushe Allah huddo mu yake sabbin ni'imomi kuma shi da kanshi Allah yake tambaya a cikin Qur'ani kul ga ya musu man harrama zinatullahi allati akhraja li ibadihi wane ne zai haramta ado na Allah da yake huddo ma bayin shi ko da yaushe Allahu akbar wa tayyibatu min arrizq da tsarkaken abinci kala kala makaroni shinkawa harshen tsuntsuwa ko harshen wa babu su a zo a zamanin rasulullah ko ni'ima ne tayyibatu min arrizq na amma akulat da kayan sawa da abubuwa na hawa duka ni'ima sunan su wannan ba bid'a ba bazancin su bane muke aje hukaken malam ba su bane wannan baka gano ba ni'ima da bid'a Allahu akbar bid'a abinda ake ce ma bid'a hadithin Aisha da tace man ahadatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun la wadala da wanda ya kirkiro wani abu yasa a cikin wannan al'amari namu na addini abinda baya cikin shi to shi abun bai da ma kai shi ne na zo in ce ma wannan ba addini bane ka daina ka ce mini riga cikina riga ni'ima ce Allah ya huddo ta inji belo jirgi kuma jirgi ma tun Allah ya ba mu labarin shi a cikin Qur'ani ka san guru Allah ya ce ma annabi Ibrahim wa'adin fil nas bil hajj kai kiran mutane su zo aikin hajji ya atuka rijalan za su zo maka a kafa nawa suka je aikin hajji a kafa daga nan dai ma anan cikin mu akwai wanda wata kakan shi ko kakan shi ya taba zuwa a kafa sai a samu ya atuka rijalan za su zo a kafa sannan kuma mine wa ala kullu damirin za su zo maka a bisa dukkan wasu abubuwa madanfarin ciki ya atina min kulli fajjin amik za su zo daga sassa mai nisa kun shi aya ce ta Qur'ani a cikin wasu abu madanfarin ciki Allah in yi so magana sai ya ga muku mulin in yi so ku tai Allahu akbar madan
farin ciki malaman tafsiri na danda ya suka dauki madan farin ciki ai raƙuma ne da dawakai da jakkai da alfadari ai madan farin ciki ne ko to mu kuma yanzu mu ce mi ba madan farin ciki bane ba mamaki a gaba ma Allah ya ma mutane ilhama tunda abin ilimi ne su kirkiro wani abu wanda za a dinga transport da shi a dinga bulaguro da shi amma danin ne madan farin ciki ne Walter Cylindric mai bulaguro kenan a gaba ma ta a kirkiro wani abu dukkan wannan ni'ima ce ba a iya gama ta da bid'a bid'a daban ni'ima daban abinci mai kyau daban dukkan Allah ya zance su cikin Qur'ani sai ta gudo ma mutane Allah wai ce hatta idza akhadhat al-ard zuhrafaha sai lokacin da ƙasa ta dauki adanta wa zayyanat ta'adantu wa zanna ahliha annahum qadiruna alaiha qadiruna alaiha ko ɗan ƙasar suka tabbata cewa su sun iya yin komi duk abin da aka ce ai kudu ba technology yanzu menene yanzu a da ka san da wannan yanzu a ce yanzu kamar mutum magana kuna hirar shi yana Amurka ka san da wannan to kuma sai a ce ma bid'a ce ni'ima ce wannan Allah ya gudu shi kenan ya kamata a gane gaskiya sai mi gaba ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز الله سبحانه وتعالى ألم تر شن بك جنيبا أن الله خلق السماوات والأرض للي الله شيها لجسم ميدك السيد bil haqqi ay bil hikima da gaskiya wannan ana nihin da hikima ta shi wadda duk abinda Allah subhanahu wataala ya halitta da kuma hikima a cikin shi sawa'un mun santa sawa'un bu mun santa ba amma da kai wata hikima a cikin abu ko mun santa ko kan mun santa shi dai ya halicci abin shi da hikimar da yasa yayi ka duba halittar jikinka yanda Allah ya yi ka da hikima ka dauki siffar jikinka muna bada misali da a ce hancinka ba annabi yake a ciro hancin a ce a ƙeye a kai shi a ciro kunne a ce shine a haba kaka kanka kalli mutumin kaka yake zauga da gudu da yake ce jin aljani ne wannan to Allah yayi abin shi yace yayi tabarakallahu ahsanul khaliqin Allahu akbar yayi bukan shi yace madalla da Allah mai kyau kyawun halitta shi yasa ba a aibanta mutum a cikin halittar shi gaskiya idan ka aibanta shi a cikin halittar shi to ka ce wanda bai yayi shi kenan bai iya ba subhanallah wanda yayi shi bai iya ba shi kuma yace yayi kyau kai kuma kace wannan zulilin kadaka to ka gani ko wani hancin shi ko wani nafushashen menene shi wanda yace yayi kyau to haka ne Allah subhanahu wataala ya halicci samai gabaki daya da kasai gabaki daya bil haqqi da gaskiya shine bil hikima in yasha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid idan yaso sai ya tafiyar da ku gabaki daya ko akabis bai kawo ba kuma ya kawo wasu halittu waɗanda suke jadid sabbi Allah sai kauda mu ya kawo wasu wanda suke sabbin halitta ya dora a bisa kasan shi wa ma dalika alallahi bi aziz kuma wannan yin haka bai zamanto ba ga Allah a abun da zai kasa Allah bai kasa ba in ya ga dama sai mi gaba wa barazu lillahi jami'an fa qala du'afa lilladhina istakbaru fa qala du'afa lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص kun san anan duniya me yake batar da mutane in ma shedan ya zayyana maka ya kawata maka ka je ka bace da kanka in ma wasu manya wanda ake tsoran su
su hana ka su tauye ka da bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ka sani sare abun ka fara ganowa amma sai tsoran shi wannan shugaban naka sai ka kasabi to akwai ranar da za ku yi tsinanneniya da kai da shi a cikin wuta shine wannan ayat take karantar da mu duk idan ka bi wani abun halitta annabi da farko yace la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq babu biyayya ga abun halitta cikin abun da zaka saba ma mahalicci babu wannan in dai abun saban Allah ne to kowane ne shi abokinka ne na halitta ba zaka bi shi ba ka dadada mai rai kuma ka saba ma mahalicin babu wannan annabi ya hana to sai Allah ya ce mi yace wa barazu lillahi jami'a za a tada su gabaki daya zuwa ga Allah subhanahu wataala fa qala du'afa lil ladina istakbaru masu ramni mabiya sai su ce ma waɗanda suka yi girman kai suka tauye su daga bin hanyar Allah subhanahu wataala za su ce musu mi inna kunna lakum taba'an a duniya fa mu bin ku muke fa muna biye da ku sai abin da kuka ce ku muke yi fa kun gani duk abin da kuka ce za ku kai mu ina ne za ku sa mu aljanna za ku mu mu'mine ne duka mun yarda muka bi ku kun ce mun ba addini bane ga abin da za mu yi mun yarda muna yi kun ga mun bi ku mun muku biyayya ta karshe to kuma ga yanzu mun ga muke cibus a cikin wuta da mu da ku suka ce fa hal antum mughununa anna min azabillahi min shay shin yanzu kun iya wadatar da mu ku dauke mu wani abu daga azabal Allah tunda mun muku biyayya mun bi ku duk abin da kuka ce mu yi mun yi ai nan gurin kuma ya kamata tunda ku ne manya ko ya kamata ku dan dauke mu wani abu kalu sai su ce musu law hadana Allah la hadainakum ai mu ma da Allah ya shirye mu da mun shirye da ku magana ba ta kare da mu da ku duk daya da Allah ya shirye mu mu ma da mun shirye da ku sawa'un alaina ajzina daidai ne a gare mu mun razana mun shi haushi mun kasa mun kosa mun yi ta koke-koke amsa barna koko mun yi hakuri duka daya ne duk daya ne gaba daya babu mai kara ma wani abu mu duka kun ga wannan abun malaman tafsir suka ce a ina ne za a yi shi kamun a shiga wutar ne ko a cikin wutar ne to yawa sun ta yi akan cewa a cikin wutar ne saboda ayar da Allah subhanahu wataala ya ce yawma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin kaga ranar da Allah zai gama na farko da na karshe in kullum man fi samawati wal ardi kuma a wani guri Allah ya ce mi in kullum man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda duk abin da ke cikin sammai da cikin kasai sai ya zo ma Allah yana bawa laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda dukkan wannan za su zo ma Allah subhanahu wataala su kadai ranar alqiyama to Allah yace kuma kullu ma dakhalat ummatun la'anat ukutaha to ga zance inde ko da yoshi wata al'umma ta shigo ta isko wata sai ta dinga tsire mata ku kuka janyo mu ku kuka sa mu kaza ku kuka sa mu yi kaza ku kai kaza to kuma sun isko su a ciki la'anat ukutaha sai ta tsine wa al'uwarta ta ciki Allah yace hatta idza daraku fiha jami'a har sai lokacin da aka gama su gaba daya a cikin mutai qalat ukhrahum li awlahum sai ta karshe wanda ta shigo ta ce ma wa ɗan farko rabbana ya ubangijinmu haula'i adalluna ai wa'annan su suka batar da mu su ne manya-manyan mu a duniya su suka hana mu bi sunnarka sunnar annabinka wanda ka alko mana ya ubangiji fa'atihim azaban dhi'fan minan nar Allah ka ba su azaba limki-limki na wuta su suka hana mu tsoransu muke muna musu biyayya sau da kafa sun ki su bar mu bi sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai abinda suka ce muke yi muna tsoransu kuma ha suka gaya ma Allah haka nan sai Allah ya ce qala sai Allah ya ce li kullin dhi'fun walakin la ya'lamun kowannen ku yana da yankin azaban shi amma ba ku sani ba kowa za a azabta shi gulgudan zunubin shi wa qalat ulahum li ukhrahum sai ta farko wanda ta suko jama'a sai ta ce ma yan farkon su kuma fa ma kana lakum alaina min fadal ai ba ku da wata fifiku da mu da ku dade ne anan kai ku yi shiruwa dan me za ku gada mu da ku dade ne ba ku da wani fifiku ba dan mun sa ku bane ba ma kana lakum alaina min fadal
kawai fadukul azaba bima kuntum taksubun, Allah zai ce ku dandana azaba da abin da kuka aikata. Kun ga anan gurin an nuna cewa lalle lalle a cikin wuta ne ake wannan mujadala, a cikin wutan ne za a yi wannan mujadala. Su suna hadi, manyan suna hadi, yara ranar da za a yi tsinanne ne a tsakanin su su biyu. To ka sani ya dan uwa musulmi, kada ka kuskura wani abokin halitta ya hana ka bin mahalicci. In dai abu biyayya ne ga mahalicci ta karantawar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to babu wani abokin ka na halitta wanda da kai da shi halittar ku aka yi zai tauye ka dan tsoron shi ka kibin wannan abun. To kaga arka ne, za ku yi tsinanne ne da kai da shi a cikin wuta. Allah ya yi mu. Sai Allah ya ce mi malana min mahis, ba mu da wani madakaci, babu yanda za mu yi magana ta kare, babu mai kare mu gaba daya. Wa qala shaytanu, shi kuma ya zai ce ga ogan gaba daya, shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ مَا أَنَا بِمُصْرِخِكُمْ وَمَا أَنْتُمْ بِمُصْرِخِيَ إِنِّي كَفَرْتُ بِمَا أَشْرَكْتُمُونِ مِنْ قبل ان الظالمين لهم عذاب اليم. الله to kun gani wannan ya ƙara nuna mana a cikin mutan ne ake bayanin wannan gabaki daya. Tun lokacin da suka ce malana min mahis, ba mu da maguda inda za mu tsere mu tahi, magana ta ƙare. To daga nan kuma shi ogan gaba ɗaya zai dau magana a cikin mutai. Wa qala shaytan, sai Allah ya ce, sai shaytan ya ce lamma qudiya al-amr, lokacin da aka ida al-amarin gaba daya zai tashi ya ma mutanen a cikin wutan, mutanen shi zai musu discourse zai yi bayani, zai tashi ya musu bayani menene zai ce musu. Inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi, Allah ya muku alƙawali, alƙawali na gaskiya kuma ya cika mu, ya ce ku bi shi ta karantarwar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ya cika muku alƙawali, ya ce duk wanda bai bi shi ba zai sa shi a wuta, wanda ya bi shi zai sa shi aljanna, wanda suka bi kun ga sun shiga aljanna, wanda ba su bi ba ga sunan kuma kowa iya cikin wuta. Kenan Allah ya cika alƙawali ko bai cika ba? To inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi, sai ya ce kuma wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na muku alƙawali kuma na saba. Magana ranar ƙarshe ce kuma a cikin wutan ne, na muku alƙawalin cewa ka more ka hole ka ji daɗi ba abinda za a yi daga duniya sai Kaduna, ko ba haka ba ake cewa? Wannan ibarai daga duniya sai Kaduna, a ina daga duniya sai kabari, sai tashin kiyama, sai hisabi, sai wuta ko aljanna. Wannan ita ce magana. Ka gani, ya ce to fa akhlaftukum, na saba muku. Wa ma kana li alaikum min sultan, ai da mani bane da wata hujja akan ku, da nace ku zo ku yi kaza ku yi kaza, na ka muku wata hujja illa an da autukum fastajabtum li, kawai kiran ku nayi kuka bi ni. Dama abin da ake sawa abu bi ne sultan, hujja ko kokarhi. Yace ya kawo karhi da karhi na kama ka na kai ka gidan giya kasha, da ƙarhi na kama ka na kai ka ci riba, ko ko hujja na kawo maka na cewa riba haram ce halak ce, duka ban kama ba wannan, ko shedan ya kama ka wannan, ko ko da ƙarhi ya kama ka, kaga da wannan abun guda biyu zai kama mutanen shi. Yace ba wata hujja da na kama ka, kuma ban kama ka ba da ƙarhi na kawo, kuma dama ai Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani ya iduhum wa yumannihim wa ma ya iduhum shaytanu illa gurura. Gurur ne kawai, rudi ne kawai yake tattali da shi. A wani wuri Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha, shaytan yana muku tattali, yana lallasa ku kan ku je ku talauce in sha'anin ibada ce da dukiya, kuma yana ruda ku da yin alfasha, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla.
Allah kuma yana muku tattalin gafara daga gurin shi da farallan shi mai yawa. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne a cikin farallan shi kuma masani ne duk abin da kuke. Kage yace wa ma kana li alaikum min sultan, ni babu wata hujja da na kawo muku, imma babu abin da nace muku. Kuma Allah da yace wa ma ya'iduhum shaytan illa gurura, gurur ne kawai. A zayyana abin yake, ya kamba ma shi, ya adanta shi, ya kawata shi, sai ka buka rudu ka buka buce kawai ka je ka ji dadin ka. Makamin shaydan menene? Gurur, rudi. Ya ruda kai, ya kamba ma kai, ya dora ka, kai ne sai kai. Ko kuma ya zayyana ma abin na haram din, ya adanta ta, ya kawata ta, sai ka ga ba komai bane zuciye ka, sai ta hawo sai ta tafi. Shikenan, sune makamin shaydan. Yaya Allah ya ga mana yaya makamman shaytan suke ce wa zayyana lahumu shaytan a amalukum, Allah ya zayyana musu, shaytan ya zayyana musu ayyukan su. Fasaddahum anis sabil fahum la yahtadu, a wata aya ya toshe su daga bin hanya Allah, ba su ganin gaskiya su bi. A wata aya kuma Allah ya ce wa zayyana lahumu shaytan a amalukum fasaddahum anis sabil wa kanu mustabsirin. Kaga dukkan in ka duba gaba daya, aikin shaytan ta zayin ne, ba hujja bace, ba ƙarfi bane, a ƙawatawa ce da rudi da ka ganci kamar kawalwalniya, shine aikin shi kawai, ya hudda ka dan kan wannan hanye. To kuma sai Allah ya ce mi da shaydan ya ce na saba muku ko min sultani illa da autukum fastajabtum li, kawai kiran ku ne kuka bi ni, na ce muku ku bi ko na kawo muku ƙari, na kawo muku hujja, duka babu. Sai ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum, duka diskur din nashi ne, cikin mutan ne ake, ana cikin mutan ne yana ma mutane shi diskur. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni ko kadan, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhukum, ni anan ban iya taimaka muku da komi. Wa ma antum bi musrikhi, ku kuma ba ku iya taimaka mun da komi gaba daya kai ba wannan ma. Sai ce inni kafartu bima asharaktum muni min qabl, kai ni da man na kafurce ma abinda kuke shirkar da ni. Ni nace muku na iya yin abinda Allah yake yi, ni na kahuce muku zancen kuma madarar da ko kawo na kun ga na sha, da ka ce a zubda jini, an zubda jinin kun ga na taba jinin ku, duk wani tsahe-tsahen ku da kuke da shirka ku kun ga na taba, to ni na kahuce muku. La ilaha illallah, shi ya kahuce musu. Magana ta kare, an zo bakin tuka-tuka bakin tuk, ya ina diskur din shi, sai Allah ya ce na kafurce muku, yace ko, sai Allah yace inna zalimin lahum adabun alim, ku sani lalle azzalimai suna da azaba alimun, mai tsananin kuna. Shaydan ya ida diskurin shi, an shiga wuta, Allah kiyaye. Shikenan magana ta kare. Kuma bakin cikin guda na ɗan wuta da za a kawo mutuwar ayyanka, ku ji wata mujiza ta annabi ko wata hikima. Mutuwa kowa ba ya san ta ba, menene mutuwa? Mala'ika ne zai zo da umurnin Allah ya ce ma rai ta fito sai ta tahi. Shikenan shine mutuwa ko? Ai ba wani abu bane ba gashi nan mutuwa. Amma annabi ya ce za a kawo mutuwar kamar rago. A nuna ma ƴan wuta a ce kun san wannan, sai mun san ta mutuwa ce. Kuma kowa ya san ta. A nuna ma ƴan aljanna kun san wannan, sai mun san ta mutuwa ce. Sai a kama ta a yanka ta, shikenan. A ce ma ƴan wuta khuludun bila maut, a ce ma ƴan aljanna khuludun bila maut. Dawwama babu mutuwa, ƴan aljanna kuma dawwama babu mutuwa. Kaga shine nan gurin ayi nan baya, Allah ya ce wa yatihil mautu min kulli makan wa ma huwa bimayyit. Daga ko ina mutuwa tana zo mishi, inda anan duniya ne da ya mutu, amma ba zai mutu ba. Sai sai Allah ya ce mi wa udkhilal ladina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al anhar khalidina fiha bi idni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Kun ga anan gurin waɗanda suka ji daɗi, suka bi Allah subhanahu wa ta'ala, ga makomansu. Kuma mun ga makomar wanda suka butulce ma Allah. Ku duba makoman nan guda biyu, yaya za ku yi muƙaranar ta? Sai Allah yake ce mana wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar kiyama da suka kawurce ma shirka tsakaninsu. Sai Allah yace wala yunabbiuka mithlu khabir,
babu mai baka labari tabbatacce sai al-khabir Allah mai bada labari wanda ya san me akai Allahu akbar al-khabir wa la yunabbi ba mai gaya maka sai masani shine Allah subhanahu wa ta'ala nan yanzu mun ga makomar zalimai mun ga irin gogormai da za a yi da su da mabiyansu kuma da irin diskurs din da shedan zai musu a cikin wuta to sai Allah ya ce mi wa udkhil alladhina amanu wa amilu salihat sannan a sanya waɗanda suka yi aiki suka yi imani suka yi aiki managarci mina ina ne za a sa su jannatin tajri min tahtiha al-anhar aljanna wadda koramu ke gudana a kasanta khalidina fiha bi idin rabbihim Allahu akbar suna dawwama a cikin ta hal abadin abada da izinin ubangijinsu kai sai ma aka ce tahiyyatuhum fiha assalam gaisuwarsu a cikin aljanna aminci kun ga jin daɗin duniya shi mai ƙarewa ne mutum ya ƙi bin Allah ya ci karen shi babu baka ga yanda zai sha wahala a duniya kuma ya je ya shiga wuta kuma tsakaninsu daga an gamu tsinanne ne ya ce ko daga sun gamu a cikin wuta tsinanne ne ya ce da bakal magana su kuma yan aljanna wa daga sun gamu a cikin su menene tahiyyatuhum fiha assalam aminci Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama wa annan sune ake sakauta musu da dakuna waɗanda suke sune dangane da abin da suka yi hakuri na tuntunu da suka samu a duniya sannan kuma wayula qawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima haka Allah ya ce ko illa qilami ne salaman salama Allahu akbar kaji bambanci wanda yake wade tsakanin wa'annan da wa'ancan tsakanin waɗanda suka ci karansu ba babbaka da waɗanda suka sha wuya a duniya suka koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala sannan kuma mi khalidina fiha tahiyyatuhum fiha salam ita assalamu din wannan wa suna Allah ne Allah ya sabko shi a cikin mu dan mu dinga watsa shi afshut assalamu bainakum annabi yace ku watsa sallama tsakaninku ku watsa sallama din ka ga mu da mutum assalamu alaikum haƙƙi ne na musulmi da musulmi aminci ya tabbata a gare ka sai ku kama hannu musafa a yanke muku duka a kankare muku zunuban amma ina diyawa zaka ga maimakon assalamu alaikum sai a canza ta da ka gamu da shi ina kwana bayar lada ne wannan ya ina wuni a barkan ku dai ko kuma su a barkan masu sa izgili sai baka da aiki izgili dai duk abu sai an kama izgili a cikin addini ansa baka da aiki kai kana tsammanin cewa ma barka da aiki shi kuma cewa ma baka da aiki shirme wanda babu lada a cikin shi assalamu alaikum wa rahmatullah haka Allah ya ce wa idha huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsan minha aw rudduha idan aka muku tahiyya kuma da wanda tahiyata ko kuma da ta idan mutum ya ce ma assalamu alaikum ka ce wa alaikum salam ka mai da wanda ta yake ita ko ka ce wa alaikum salam wa rahmatullah ka mai da wanda ta hita in ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah in zaka mai da ita ka ce wa alaikum salam wa rahmatullah in zaka mai da wanda ta hita wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh in ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh in zaka mai da ta ka ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh in zaka mai da wanda ta hita ba sai ka kara wa maghfiratuhu hadisin sahahu albani albani ya sahaha shi ingantaccen hadisi ne amma ar-raddi kadai in ya kare gaba daya to anan gurin akwai mas'alar da kowa ya kamata ya gane ta yanda aka koyi sallama ai ba ku ji ba an ce ta'ala ba a ce ba wa rahmatullahi ta'ala ai ba a sa ba kalmar ta'ala a ciki to Allah kuma ya yi sanin kowa shi Allah ta'ala ne amma a cikin sallama ba a sa ba ta'ala in ka kirkiro ka ce assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu to ta'ala naka ne bidi a cikin kasa shi bai baya ciki ba a sa shi ba kuma Allah ya yi sani shi ta'ala ne bai sa shi ba to irin wannan abubuwan ne dora komi a gurin shi
kana fadi ma wani zai ce ma wa ta'ala nabi ne ke a Allahu ta'ala Allah ta'ala ne na daukaki ne a dukan komai aikin shi amma a cikin sigar sallama ba a sa ba kalmar ta'ala babu ta'ala a cikin wannan amma a ko ina in zaka ce ka ce Allahu subhanahu wa ta'ala saboda komai annabi ya dora shi a wurin shi idan ka kama gardama ce mai to yanzu ka tashi sallah in kai sai ka karanta at-tahiyatu lillahi in kai ruku'i sai ka karanta alhamdu boko bari alhamdu sai ka je sujada kana sujanje alhamdulillahi rabbil alamin a sujadace in yace ya zakai haka nan yace kace mai qur'ani ne mai da kyau na'am yo qur'ani ne mai da kyau qur'ani ne na karanta ko ashe ba wurin shi bane ko na'am a tsaye ake yi Allah ya daidaita mu komai annabi ya ga mu komai yaya za a yi shi a ina za a yi shi sallama yanda aka kawo ta ga yanda aka kawo ta kuma baka ce ba ta'ala ba kalma bace mai kyau ta'ala kalma ce mai kyau amma batta cikin siga sallama babu ta'ala idan ka sa ta to bid'a ce kai ka kirkiro abunka saboda haka a sa komai a gurin shi amma mun yarda ta'ala mai kyau ce idan mutun ya gardama jami'a to sallar ka a tsaye ka karanta at-tahiyatu lillahi ka je sujada ka karanta alhamdu eh da kai ce at-tahiyatu lillahi wa sallam daga sai shi ke sai ka rubuta Allahu akbar sallar tayi ba tayi ba eh ka ce mai at-tahiyatu ce bata da kyau ka kada shi da hujja to haka al'amari yake da hida komai da kun inda aka dora shi sai mi gaba na'am ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء الله سبحانه وتعالى سيكارا من وني misali dan ka duba ka gani ya kai bawan Allah yace alam tara shin baka gani ba kaifa daraballahu matala yaya Allah subhanahu wataala yake buga misali kalimatan tayyibatan kalma wadda take mai dadi mai kyau sarkakakka wace kalma ce ka shajaratin tayyibatin kamar itaciya ce wadda take sarkakakka asluha thabitun jijiyoyinta thabit ne sun turo cikin kasa da kyau tana zamna ita iccen da kyau wa farquha fis sama samanta kuma ya biyo sama icce wanda yake ya kama kasa ai thabit ne jijiyoyin shi a kasa ko kuma ya ciru ganyen shi da minene suna sama to me ake nufi da wannan misali da farko tukwala ita kalmar mai kyau mice ce ita kalmar mai kyau wannan ita ce la ilaha illallah babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah a wani dalili ne aka dora ita ce saboda hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama da yace khairud du'a'i du'a'u yawm arfa hiyayyan addu'a ita ce addu'a da za a yi ta ranar arfa hiyayyan addu'a wanda take tahi kowace sannan kuma wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna qabli hiyayyan abinda nace da ni da annabawan da suke tun gabani na yayyan abinda na fada na addu'a la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir kaga wannan addu'a wanda tana da muhimmanci a rayuwar da musulmi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir annabi ya fade ta a cikin hadisi ingantacce duk wanda zai karanta ta so 100 da sahi so 100 da marece shedan ma bai shafa shi a ranna za a bashi lada kamar ya yauta bawa 10 sannan ko ba wanda zai yi shi lada sai wanda yayi ta yayi shi karanta ta a ranna kuma Allah zai tsare shi daga dukkan sharrin mai sharri a wannan lokaci hadisi ingantacce La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yayyan addu'a da annabi yace ya fada da shi da annabawan da suke ta dinga bane shi to kaga kalimatu tayyiba ita ce la ilaha illallah sai ya buga misali aka ce to ka ita shajaratu tayyiba din wannan sharjara iccen wannan wanda yake mai da'i tsarkakekke kamar ana buga shi kamar iccen dabino to ana nihin mumuni mumuni ake ni mutum mumuni musulmi na kirki sai aka ce asalu ha thabitun
asalin shi shi akan ƙasa yake gashi iya busa duniya yana nan amma wa far'uha fi sama far'in ta kuma a sama ayyukan shi kullun suna tahiya sama kullun aiki yake na kirki yana tahiya sama kullun mala'iku suna ɗaukaka aikin shi zuwa ga Allah aikin kirki salloli ne azumi ne isadar da zumunci karatun qur'ani musamman a wannan lokaci kullun mala'iku ɗaukan aikin ka mu'mini suke suna kai ma Allah shine Allah yake buga misali da wannan ya zamanto daidai da ni ne kuma ci gaba mai Allah ya ce tuqti ukulaha kullahin bi idni rabbiha wa yadribu Allahu al-amsal lin-nas la'allahum yatadhakkarun tuqti ukulaha kullihin ita shajara innan da take bada iyan kitacen ta kullihin a kowane lokaci na'am shajara guda ga tsallake aya guda wa masal kalimatul khabithatin ba kai wannan gurin aiki ba kai wannan gurin aduba da kyau ita muna kan wannan shajaratun tayyi ba ta fini tuqti ukulaha kullihin kowane lokaci tana bada abincin ta samarata bi idin rabbiha da iznin ubangijinta wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas Allah subhanahu wa ta'ala yana buga misali ga mutane la'allahum yatadhakkarun dan su tuna su wa'azu su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala gobe ma shi insha Allah shajara din guda wanda ba ta da kyawu wanda aka turbo ta bisa kasa daga nan zamu tsaya abinda muke daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muke kuskure Allah shahe shi kuma Allah ya gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba ya Allah ka sanya wannan karatu ya sa mu shiga mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu wayan ya Allah ka sauko mana ruwa mai amfani a kasashen mu ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon gunta ko mun dacin ta ya Allah ka gwada mana kariya kariya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta masu bukatu na alkhairi da wanda suka tambaya da wanda suke na Allah ka biya mu bukatun mu gaba daya Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين